Hausawa na cewa Allah ɗaya gari bamban. Ko kun san cewa har yanzu a arewacin Najeriya akwai tarin ƙabilun da ke rayuwa irin wadda aka yi ta dubban shekaru da suka gabata? Ƙabilar Koma a jihar Adamawa ta ƙi amsar ci gaban zamani, ganin cewa har yanzu mutanen ƙabilar na amfani ne da ganye ko kuma fata domin rufe tsaraicinsu. Kusan ɗaukacin rayuwarsu ta gini ne kan tsantsar gargajiya, domin kuwa hatta a shanar kunna wutar girki ta zamani ba sa amfani da ita, sai dai su yi amfani da wasu abubuwa na gargajiya wajen kunna wutar girkin. Kazalika mutanen ƙabilar ta Koma kan yi amfani da wani irin salo na adana amfanin gona, kamar masara da suke rataye ta a saman bishiya, kuma har takan kai tsawon shekara guda ba tare da ta lalace ba. A takaice dai waɗannan mutane hatta noma suna yin sa ne a saman tsauni da irin dabarar da Allah ya huwace musu. Ko da yake sannu a hankali an fara samun matasan kabilar da ke sakowa daga saman tsaunin domin cin rayuwa a ƙasa, inda a nan ne ma suke samun taguwa irin ta zamani. Amma fa akasarin tsofaffinsu sun fi gamsuwa da zallar gargajiya. Wakilin RFI Ahmad Alhassan ya tabbatar cewa sai da suka shafe tsawon sa'o'i 2.5 kafin su kammala hawa dutsen na kabilar Koma, inda anan suka tarar da waɗannan bayin Allah. Farkon abin da suka yi kicibis da shi shine wata kofa da aka kewaye ta da duwatsu, kofar da aka ce tana da irin tsubbace-tsubbacen da aka yi mata, domin kuwa duk wanda ya iso kan dutsen da nufin yaƙi ko muguwar aniya, to lallai ba zai iya ratsawa ta wannan kofar ba. Ku biyo mu a shirinmu na al'adun gargajiya a rediyo domin sauraron cikakken shiri game da wannan kabila a makon gobe.